farin ciki na. Nadia, Nadia. Nadia ke ce farin ciki na. Yawwa, hai. To ina ruwa? Zo ja'iri mare kunya. Yawwa, ko dai ka ina kin kawo abinci ba cokali? To ga ruwa din na kawo maka ai tuwo ne. Ka wanke hannu. Ga abincin nan na ga. Wannan sai ka ce wani mai cikin zani kin kawo wani abinci haka haɓa da Allah. To ai ne gida daidai ke. To shikenan. Samu ki zauna za mu yi magana. Okay to. Isa ka ci abinci kuwa? Ka ƙoshi? To masha Allah. Yawwa, kin san dalilin ga wannan? Kin san dalilin da yasa na siya miki wannan? To, Kai mai gida ina ka samu ina a tantu. aure zan ƙara. Aure za ka ƙara. Ƙwarai kuwa. Me in ji akuya aure fa kace? Ka san maganin da kake yi kuwa? Ai sai a yi mu gani. Ka san maganin da kake yi kuwa? Abincin ma Me haka? za ka ci shi ba inda ba kai ka kawo shi ba wallahi ba za ka ci shi ba. Ba ka ci shi ba. Ba kai ka kawo ba ai. Dama ni na siya da kuɗi na girka to don haka tun da ka zo min Ai ko ba maganar kuma da kuma wallahi dai ba na za ka akwai ci su mutala ba. ku na a ciki ko? Wallahi ba za dai ka ci su ba. Wannan ka zauna. Da wannan. Wallahi Yau ne zan tafi ita gidan ne. ba zan iya zama Ke? kishiya. Kada zaki tafi gidanku ba. Wallahi gidan mama na zan je. Ba ka da komi. Gidan mamanki zaki tafi? Ai wallahi tun da ka bijiro min da wannan maganin zaka ƙara kishiya ko Ina wallahi zuwa. ba zan zauna ba. Ko a cikin uwata ni kaɗai na zauna dan haka ba zan zauna ni a duniya da na fito ba zan zauna ni biyu ba. Gidan mu zani in ka so in ya so ka zo biko. Isiya ka fito mana mu tafi. Ina zuwa. Ban gane ba kai kuma ka fito da jaka. Ni ma gidan mamanmu zan tafi. Gidan maman ku za ka tafi. Ƙwarai kuwa. Wai nan yaran biyu kuma wa zai lura da su. Gidan mamanku zaki tafi. Ni ma gidan mamana zan tafi. Su ma su tafi gidan mamansu. Ku danna subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.